Ki ta ko mutane ce miki. Kuma wallahi sanan in mun zo duk abin da a korafi ki faɗa mishi. To ba matsala. Ki faɗa mai diyar ga aka wa aure wallahi kuma gashi dai sai godiya Allah. Ashana? A'a. Shagali. Ashana? Iko Allah. Ya gani? Ashana rai ga gane rai. Wallahi ba ko shagali. Kana nan ina nan shagali an. To ka san yana ta wuta. To dole kawai da take. Ina an kai haka. Wallahi nan da ka gane mu gidan Alhaji Kasimu Dogon Daji mun kai. Wanga dai Kasimu Dogon Daji Director Finance Ministry for Local Government. Wala ko can mun kai birni gida ne. Kai na gwamna Hama Alifa. Ah, shi. Ai ka san irin taimakon da suka yi shi na yarinya gare mu wanda za a sa wa lalle. Muka san mu zo mu irin taimakon da mun ka dishinawa al'umma. Tun da 'yan yanki ne muke. Ki taimaka muna a samu abin da yaran nan gado. Ashana ai kaman dariya. Ai shi Alhaji Kasimu Dogon Daji. Ka ban maganar yanki ne. Ta in za ka je yanda yake ita ma butun wani yanki ne. Shi in yanki ne haki in ba yanki ne haki ba. In ka dace a taimaka ma zai taimaka ma. Ballantana ma uwa uba kana yanki ne. Alhaji Kasimu Dogon Daji da haka gani. Rijiyata baki cika. Alhaji Kasimu da haka gani. Mutum na wanda duk sakkwato ban ga mutum bai irin kyauta ce ba. Kware ko dare da rana. Alhaji Kasimu mutane ba su yanke mai bakin garka. Kama ni a shaida. Saboda ni na zo na gani. Ka gani mai idonka. Allah ya san ashana irin mutanen da zaka gani garkan Alhaji Kasimu Dogon Daji. In ka zo kana cewa hukun idi da ake sallah. Saboda taimakon da shi. Kuma kullum kakka ce wai ga rana guda da ba su tahowa. Alhamdulillah. Almajirai, mabukata, mata 'yan gudun hijira, da cijawa magidanta masu zuwa neman taimako wurin Alhaji Kasimu Dogon Daji. To suna da yawa. Wallahi. To saboda haka ashana kakakku ta yanke saka. Alhamdulillah. 'Yan Dogon Daji wallahi sun samu shugaba adili. Mai tsaya ya saurari kukan talakawan shi. Allahu akbar. Kai shi do Kasimu Dogon Daji da haka gani. Har matsuwa ya kai baka zo kace ba ni ba. Allahu akbar. Saboda haka ashana ban kace ma hanzarta ta masha Allah inda mutum mai kai wallahi inda mutum mai alhamdulillah ba da saka ni so ran kakkace ina gaisai a'a ni wallahi inda ma kana min iso ka kai ni kafa ta tare da matata mu ta haka hada mai cewa wanga ashana dan gidan wani ai da ma dan gakkace wai ina kallon matar ka shi yasa to mu dai ashana daga mu samu dan rake wallahi alhamdulillah mu dai a'a